so shi ne mafaragari. Bankwana wannan tabbas waka ce ta Nura Inuwa wacce ya fitar da ita tun shekarun baya. Shin kuna da labarin cewa a yanzu ya kuma fitar da wata sabuwa kuma fitattar waka tasa mai taken Bankwana? Hakika Nura Inuwa ya kuma juyowa ya gwangwaje ku da zafafa daɗaɗa, domin kuwa yanzu lokaci ya yi da Nura Inuwa zai ci gaba da cika muku alƙawarrukan da ya ɗauka na yunƙurin fitar da waƙoƙinsa sababbi kuma fitattu a cikin wannan shekara da muke ciki. Amma kafin mu je kai tsaye domin jin ita ɗaya waƙar tasa ta Bankwana da ya saki a cikin wannan shekara, sai ka bi mu sannan a hankali har zuwa ƙarshe. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu, sannan barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato tashar A Gidan Nura TV. Mai sauraro, idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartarka wannan tasha ta mai albarka na farko, sai ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin samun fitattu kuma shahararrun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora na sakonnin sanarwa daban-daban da suka danganci al'amuran Kannywood da kuma al'amuran mawaƙa baki ɗaya. Haƙiƙa kamar yadda muka sanar da kai, waƙarsa ta Bankwana tabbas yanzu an fara wallafa wasu fastoci na waƙar da yake yunƙurin fitarwa mai taken Bankwana, domin kuwa waƙa ce da za ta nishaɗantar, kuma waƙa ce da za ta ilmantar, waƙa ce da za ta faɗakar, waƙa ce da za ta wa'azantar. Kamar da yadda ka sani a baya, kuma kamar yadda ka san, wato jarumin Nura Inuwa yana fitar da waƙoƙinsa masu matuƙar daɗi da nishaɗantarwa da ilmantarwa. Mai sauraro, kar ka bari a baka labari gurin ne lalubar wannan waƙa ta Nura Inuwa, wato mai taken Bankwana. Waƙarsa ta Bankwana ya sake ta a manhajarsa ta TikTok, ko kuma ka je YouTube wato Nura Inuwa Official, ko kuma ka je Instagram pejinsa da ke Instagram wato Nura Inuwa, inda za ka lalaba waɗannan waƙoƙi da za su yi matuƙar nishaɗantar da kai da ilmantar da kai. Kar ka manta da jarumin naka, domin kuwa jarumin Nura Inuwa ya jima bai saki waƙa a cikin shekarun da suka gabata ba har zuwa yanzu, domin kuwa jarumin ya daɗe bai sakarwa masoya ko kuma ce magoya bayansa waƙoƙi ba. Amma zai katsam a wannan lokacin za mu iya cewa kuna ɗaya daga cikin jaruman da za su gwangwaje da waƙoƙin Nura Inuwa masu matuƙar nishaɗantarwa. Fitacce kuma shahararre Nura Inuwa zai shiga cikin jerin manyan gwarazan mawaƙa, duk da dama na ɗaya daga cikin top 10 waɗanda suke matuƙar rashi wato dukkanin wata gasa a ɓangaren waƙoƙi. Wannan karan ma dai a shekarar nan har da shi a cikin jaruman da za su fitar da waƙoƙin da za a yi matuƙar mamakin su, kuma za a yi matuƙar jin daɗi da nishaɗantuwa da ilmantuwa akan waƙoƙin. Mai sauraro, kar ka bari a baka labari gurin lalubar waƙar Nura Inuwa a manhajarsa da ke TikTok ko kuma YouTube channel, ko kuma ka je Instagram domin samun fitattu kuma shahararrun waƙoƙin Nura Inuwa a wannan shekara da muke ciki. Mai sauraro, kamar yadda muka sanar da kai, ka daure ka bibiyi wannan waƙa ta Nura Inuwa a cikin shekarun nan domin ka tabbatar da abin da